Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah. Zan ɗan yi tsokaci ne dangane da taron da aka yi na jam'iyyar APC a Gombe State. To gaskiya fi sabilillahi mu gaya wa kanmu gaskiya. Shugabancin jam'iyya na ƙasa ba a yi wa Kashim Shettima adalci ba. Wannan kuma zai iya haifarwa da APC ɗamar ido a 2027. Domin bayan da za a ce mutum yana mataimakin shugaban ƙasa, ana taro a faɗi shugaban ƙasa ana so Allah ya bashi iko ya zarci, amma ba a faɗi mataimakinsa tare da mataimakinsa ba. Menene matsalar Kashim Shettima? Tunda ake samun mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya ba a taɓa samun mataimakin shugaban ƙasar da yake da kawaici ba irin Kashim Shettima. An ɗauki ma aikinsa kacokan an ba wa ɗan shugaban ƙasa wanda ba zaɓarsa aka yi ba komai ba ne shi. Kuma mutumin nan ya haƙuri har aka ga abin da aka yi ba daidai ba ne ba, aka ga ja hankalin shugaban ƙasa aka saka mai ragamarsa, amma bai fito ya gaya a ɗan midiya ba, bai ce wani abu ba. Shugaban ƙasa yana barin ƙasar nan amma ba tare da ya ba da sanarwa ko ya ba wa mataimakinsa ƙasa a hannunsa ba, kuma amma duk a haka da ake tafiya bai ba. To kuskuren da na ce shugabancin jam'iyya na ƙasa sun yi, bai kamata a dinga nuna wani masalan kamar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk abin da ɗa yake nema a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa yi maka. Me kake nema yanzu? Ai kamata ya ma in an ce a bakka a shugabancin jam'iyya ka zarce, kai da kanka ka ce ka gode Allah ka sauka haka. Shekara nawa kai kana aikin gwamnati, shekara nawa kai kana siyasa, baka zauna a ƙasa ba, kuma duk makiyanka waɗanda suke so su ga wallanka Allah bai ba su dama ba aka baka wannan kujera. Ai kamata ya idan aka zo gaci ka ce ka gode Allah, ka koma ka duba kurakuran da kai kana gwamna, ka duba kurakuran da kai kana mataimakin gwamna shekara 8, kai gwamna shekara 8, kai shugaban jam'iyya shekara kaza, kai ciyaman na CDI da Abuja shekara kaza. Duk sai ka tattara ka koma kuma a gaya wa Allah ka ci gaba da hidimtawa wannan kungiya ta ka ta Ganduje Foundation wanda kake musulantar da maguza, kake wani abubuwa, ka faɗaɗa wannan magana ta gaskiya, ka rabu da duk waɗanda suke jikinka suke cilla ka suna harba ka zama mataimakin shugaban ƙasa. Me kake nema? Shugaban ƙasan ma ne yanzu ba dai haƙuri ake ba, ana kara tunda shi bai kai shekarunka ba, amma yanayin rayuwa da motsa irin na zamani ya sa yara tattake. Yau in kai magana da shugaban ƙasa, gobe in ka da za ka ga an canza. To amma mu abin da ya samu nan APC, amma shi kuma Kashim Shettima idan ka kalli ɓangarensa kuskurensa ƙwaya ɗaya ne, shi kamar shugaban ma'aikatansa. Ai in aka baka kujera mai girma mataimakin shugaban ƙasa, dole a jihohi ka samu masu taimaka maka na musamman a kafafen yada labarai sensitive ba, waɗanda suke vocal, suka iya magana kuma suka iya rubutu, ko da ba za su yi rubutu ai ba to a samu waɗanda suka iya magana ta siyasar. Wannan shi yasa ake kokari a ce an batar da kai a layin siyasa, amma kayi gwamna, kayi sanata, yankinka ba matsala. Yanzu da aka taba ka ai su san cewa kana da mutunci a hannun jama'a haka ba, da ruwa ta sha tun daga nan zaka ga da kanin kaskanci, amma yanzu sun san waye kai, kuma mu muna tare da kai tun daga lokacin da aka yi nominating ɗinka a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Muke tare da kai, wanda daga nan garin ma lokacin da aka yi nominating ɗinka ai mun san Kwankwaso ya dinga tura cewa bai kamata a zaɓe ka ba, shi ya kamata a zaɓa. Mutanensa, yaransa ai da sun fito sun yi maganan nan, amma muka ringa ba su raddi a cikin magoya bayan Kashim Shettima tun daga Maiduguri abin da ya kai Abuja, daga Abuja abin da ya kai Kano, inda akwai wanda ya ɗau kendir ko ya gaya mana wata kalma mu kare Kashim da muke yi, ya fito na ƙalubalance shi. Ƙauna ce, mun san ka Kashim Shettima, mun san yadda abin nan ɗinka yake. To amma yanzu dole lokaci ya yi sai ka sami mutanenka 'yan midiya waɗanda za su iya su fito su ma magana. Wannan shine lapses ɗinka a siyasa. Sannan kuma ka faɗaɗa siyasarka ta zama cewa a duk faɗin Najeriya a ko'ina kana da rassa, kana da mutanenka na mu'amalar siyasa. A daina maka kallon gani-gani. Ai shiru-shirun balama shi ke sa akuya ke mata gani-gani. An ga kayi shiru kayi kawai shine ake ganin kamar kai ba wani abu ne, kuma ka fito ka faɗi magana. Matsalar mu 'yan arewa ce, duk wanda ya je gaban shugaban ƙasa ko ya je gaban inda za a kawo aiki, ba wannan aikin ne a gabansa ba, me zai samu ya sa a jihunsa, shikenan arewa ta cika duk cutar da za a yi. Wannan shine abin da ya haddasa mana. Yau gashi in ka duba duk kidnappers ɗin da ake, in banda a arewa ana yi a Lagos ko ana yi a Port Harcourt ko ana yi a Enugu ko kaga, amma babu. Amma a arewa ana yi gashi na shekara da shekaru ya kici yake cinyewa, kuma an san waɗansu ne daga cikin shugabannin mu ake ba su kuɗaɗen suke yi, suke kyale waɗanda suke kamawa.
to ku idan ku kun yi wannan, ya kuke tunanin Allah zai kyale wannan? Allah ma ba zai kyale ba. Saboda haka APC muna jan hankalin shugaban jam'iyya, hankalin mai yanka kaba ya dawo ya koma garina. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka duba girman Allah, ka duba girman abin da Allah ya maka. Kada a tashi wannan wutar da za ta zo kuma daga baya a ringa dama an san halinka, da wanda za su yi ma na sharri na kazafi, da wanda za a yi abin nan. Mu kaga yanzu misali ka yi gwamna shekara 8 a Kano, amma kaga kai ka san ni Ganduje, ni na sani, ka kirawo ni na zo tun kana